Ya kira wallahi. Hello? Alhaji Atiku Abubakar, ai bana wallahi mun san jama'an Najeriya kai suke yi. Ka zauna a gida kai bacci. Yawwa. Ka san me? Gabas, yamma, kudu, arewa. Kai yanzu har inda ma muke mun danne ma. Da an ga mai sakon jama'a. Hello? Ilimi babu shi sun ce, talauci ya yawaita. Yanzu an maida mu mulkin kama karya. Shekara ta 2023 wallahi suka ce Najeriya ta kace. Mun gamsu 'yan ƙasa min yi riko gaba ɗaya. Najeriya a teku kowa muke gani. Mafitar mu jam'iyyar PDP gaba ɗaya. A hadin gwani makayi Allah guda ɗaya. Ka nufe ni in yi waƙen mafitar mu bai ɗaya. Ni musan duk el shahud mai waka a duniya. Na hange mafitar al'ummar Najeriya.